mun yi bayani akwai wata ƙwayar cuta don aka ɗauke ta tana iya jawo wannan. Mata mun gode wa Allah shan taba ya ragu matuƙa ko ma babu shi yanzu a wajen iyayenmu mata. Gaskiya ne an samu saukin matsalar sosai. Amma wuraren da suke shan taba a kasashen waje sun fi kamuwa da wannan kansa din don waɗanda ba su shan taba. Na biyu, matan da suka kamu da ciwon sanyi sun fi saurin samun damar wannan virus din ya samu hanyar da zai shiga jikinsu da wayanda ba su samu ciwon sanyi ba. Wato ciwon sanyi don an fahimce shi cewa abu ne ake samu wajen mu'amala tsakanin miji da mata, mace da namiji misali. Musamman in aka kasance ana shashanci wanda addinin bai yarda da shi ba. Shi ne wanda likita ke cewa gonorrhea ne ko wanne ne? Irin su gonorrhea, su syphilis, su haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.